babban sanni da zuwa ta ina son miƙa ta gurin gwamnanmu na gobe, babban bako a wannan taron, injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muna yi maka sanni da zuwa, muna maka maraba, muna maka kuma bangaji. Kuka taru a wannan guri domin mu taya su murna bikinsu na wannan rana. Alhamdulillah rabbil alamin. Na so ne amfani da wannan dama a maimakon jagorar tafiyar mu ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi Musa Kwankwaso, wanda da izininsa muka zo wannan guri na ɗaya mu wakilce shi, na biyu kuma a matsayinmu na waɗanda suke da kusanci da wannan ango, a matsayinmu na waɗanda suke masa fatan alheri. A tawagar mu akwai mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a 2019 wato Comrade Aminu Abdulsalam. Akwai jagorori na PDP da jagororin shugabanni na tafiyar Kwankwasiya baki da. Muna maka murna, muna maka fatan alkhairi, muna yi muku addu'a kamar yadda wani bayan Allah ya faɗa alilu, Allah ya kawo zuriya ɗayyawa. Muna fata cikin ikon Allah za ku zauna da juna bisa aminci, bisa yadda da ƙauna. Kamar yadda nake gani a nan gwanin sha'awa, wannan abokan ango yadda na gansu a nan na ji daɗi, na nuna ƙwarai da gaske. Wannan layi da na gani na ji daɗi, na yi murna saboda na tabbata cewa 'yan Kannywood mutane ne wanda suke wato masu aƙida, mutane ne wanda suke da zumunci. A iya fahimta ta na membobi na Kannywood, babban abin da nake sara muku a kai shine haɗin kanku. Babu wani magana ko na siyasa ko na abu, kanku a haɗe yake. To muna fata za ku ci gaba da haɗa kanku, kuma za ku ci gaba da ba da gudunmawa a jihar Kano ta fannoni daban-daban. Za kuma ku ci gaba da ba da gudunmawa a Najeriya baki ɗaya. Mu a wajenmu Kannywood guda ne. Fiye da shekara 20 ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kalle-kallen fina-finai masu ban sha'awa na faɗakar da al'umma da Najeriya baki ɗaya. Insha Allah Kannywood za mu tabbatar mun janyo ku mun yi aiki da ku yadda ya kamata. Saboda ƙurewar lokaci, muna kira ga dukkan matasa, za mu farfado da abubuwa da dama in dai jam'iyyar PDP da Kwankwasiya ta samu dama a jihar Kano. Muna gode muku kwarai da gaske. Allah ya taimake ku, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara inganta harkokin tattalin arziki